POS. You're so beautiful. Thank you. Nan yayi local mana. Hey. Kin girmi zamana ki a business ai. Da gaskiya? Gaskiya na jikin mun ki ina son ki. Wow, thank you. Amma har ku kudi ne da mun ki? Ba wai haka bane ka san a wannan. Na gane, karki damu. Zan zaki shiga gida zan siya miki mota da komai kike so zan miki. Kai. Insha Allah. Wow. Me sunan ki? Helen. Hajiya Helen. Thank you. To gaskiya ina so zan je meeting yanzu kin gane? Eh. Amma abin da ke faruwa. Amma ni kan ka taba gani na ne a nan koya ne. Eh gaskiya ina dai gani na amma ba san cewa akwai kikkiawar mace kamar ki ba ana. Eh. Kin gane? So yanzu ba emergency ne kama ni. Amma abin da zai faru? Ya kamata ki dan shopping dai kafin in dawo miki sai mu haɗu. Ko kayan ne bai maka ba ko? Ah karki damu dai yanzu ga wannan. Wow. Ki dan je ki dan shopping gyara kan kin gane? Eh. Ina tashi meeting zan neme ki sai mu. Je inda ya kamata mu. Yanzu duka wannan na? Eh na kike damu. Wannan ba komai bane. Eh. Okay. Okay to zan je. Yanzu bari in bi ka mana sai in dan shiga kasuwa in yi abubuwa. Eh za a yi haka zan je meeting na. Anyway, ba na son kuma ki sha wahala ki tsaya neman drop waye a taxi a titi. Can you drive? Ni ne driver ko. I can do a motor ma ina yi ai. To abin da zamu yi yanzu mu je wannan motar matana ne. Eh. Karamin motar ta ne ma. Eh. Zaki aje ne wajen meeting in yaso sai ki je ki shopping ina goma ko waye ne baraka bani motar ka kake da munafi karfi motar ai da gaske mu je kawai ayyo Allah yau waje bi ka fado Allah ka zo da Allah oh okay zan na mu a shago eh to ba da mu za mu abin nan ina zuwa okay to eh ga waya na POS ina ka jira ni to to in yawa shiga mota ai na iya tuki okay ah kai ka shiga dai passenger Na ro passenger ki ko? Zan na kai ka. Ko shi ke da. Chicken Allah kiyaye. Ki dawo rufa. Yawwa, masha Allah. Allah ka kusuma. Ha. Mo farki nake? Is that not my car? Ba mota na bane wannan. Wait, let me check the number. Yawwa. Hello, Aja. Musa. Hello. Papa, what you mota na ne? Mota na. Hello. Hello. Aja mota. Hello. Mota. Mota me ne? Mota na. Hello. Hey. Wait. Am I about wearing kimchi? Balen duba. Wannan mota na ne ba na gano ba ne ke daya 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 ai ya kamata in kira wannan alaji hello okay be hello kama hello alaji kana ina ya kai ne alaji kana ina ne yanzu nan ka fito daga meeting ɗinka ka fito yanzu na hadu da ma ai sai ka ce matanka tana wurin shopping ka zo ka karɓi motan ka bana son problem ka fito daga meeting ɗin gani nan zuwa eh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me kika ce mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai ai da sai ya ce mu wai matan shi tana wajen shopping